Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin tashar KYC Nigeria Tech TV. Kamar yadda na faɗa muku cewa kit ɗin da ba ta da network za ka iya kawo mata network da kanka. To yau zan nuna muku hanyar da ake bi a kawo network akan kit ɗin da ba ta da network. To ku biyo mu cikin wannan bidiyo. Idan yau ne farkon zuwanka cikin wannan channel tawa mai albarka, ka danna muna subscribing, ka danna muna ƙararrawan sanarwa da zaran mun sake sabbi a sanar da kai. Mun gode. Wani lokacin zaka ga idan ka shiga kit device naka, in ka bude shi kaman haka zai nuna ma kaman haka, kuma alhalin kuma data a buɗe yake. To ya za ka yi ka magance wannan problem ɗin yayin da ka samu kanka a cikin wannan yanayi? To abinda za ka yi kawai sai ka koma baya, sai ka shiga wanda aka rubuta settings, sai ka shiga kamar haka, sai ka dan jira shi ya dan bude. Bayan ka shiga kamar haka, kawai sai ka zo nan inda aka rubuta more, sai ka taba shi kamar haka, sai ka dan jira shi ya bude. Sai ka zo wanda aka rubuta mobile network nan, sai ka shiga kamar haka, sai ka zo wanda aka ce access point names, sai ka shiga haka, sai ka zo nan gurin. Abinda za ka yi a nan gurin shine da farko za ka shiga nan haka, a nan kawai za ka tafa da capital letter KYC, sai ka danna OK. Sai ka zo nan gurin APN, sai ka zo nan gurin sai ka goge, sai ka goge shi kamar haka, sai ka rubuta Zen, sai ka zo nan sai shi ma ka goge, sai ka rubuta KYC, sai ka danna OK kamar haka. Sai ka zo nan gurin wajen user name, sai ka goge shi ma ka sa KYC, sai ka danna nan. Sai ka zo nan inda aka rubuta passport nan, sai ka rubuta 1234, sai ka danna OK. To kamar yadda kuke gani haka, yanzu haka ka riga ka yi settings nasa. Me ya kamata ka yi saving. Sai ka zo nan waje ɗigo uku nan, sai ka taba shi kamar haka, sai ka yi saving nashi, sai ka taba OK. To daga zarar ka gama wannan, yanzu mu shiga cikin, mu bude data yanzu haka, mu shiga cikin KYC kamar da kuke gani. Sai ka yi minimizing haka, sai ka share shi, sai ka zo ka ƙara shiga KYC. In ka ɗan jira za ka ga ya buɗe ma da wuri-wuri ba tare da ka ɓata lokaci ba. To ɗan uwa, ta wannan hanyar za ka bi ka seta wa kit naka network da kanka. Kaga yanzu hakan nan ya riga ya setu yayi. Idan yau ne farkon zuwanka cikin wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana subscribing, ka danna mana ƙararrawar sanarwa da zaran an sake sabbin bidiyon a sanar da kai ba tare da ka sha wahala ba. Mun gode da kasancewa da tashan KYC Nigeria Tech TV. Mun gode.